Kada ki yadda a ɗaura miki aure in har kin san kina fama da wa'innan alamomi da zan faɗa, saboda wa'innan alamomin za su iya hana ki ɗaukan ciki a lokacin da kike so ki ɗauka ciki. Alama na farko shine rikicewan jinin al'ada, ko dai ya zo kaɗan ko dai ya zo da yawa ko ma ya zo baya zuwa gaba ɗaya. Alama na biyu shine fitar ruwa daga nono idan kika matsa. Alama na uku shine kina ganin kina ƙara ƙiba kuma ke ba wani abu ke ci ba ko ma kina cin ma wani abun ƙiban yayi yawa. Alama na huɗu shine yawan kwaɗayi, yawan kasala, rashin bacci ko yawan bacci, gashi a gemu, ƙuraje a fuska, ƙuraje a baya, ƙuraje a ƙirji, ko kuma gashi a ƙasan cikinki, ko kuma gashi a cinyoyinki, ko kuma ciwon dunduniya, ko kuma yawan ciwon kai. Idan har kina fama da wa'innan alamomi, ko dai kina fama da abin da ake ce ma hormonal imbalance wato tangarɗa na sinadaran mahaifa, ko kina fama da PCOS wato polycystic ovarian syndrome, ko kuma kina fama da high prolactin wato matsalar da take kawo zubar ruwa daga nono. Idan kina fama da wannan matsalan dan Allah kafin a shiga gidan auren nan a je a yi hormonal test a magance. Ba sai an yi aure bayan an yi aure an zo ana so a haihu ba kuma mace tana da matsala. In har kina da wannan matsala a taimaka a magance miki wannan matsalan kafin ki yi aure.